Sophia, I wish you happy. Sunana Safiya Umar Talawa. An haife ni a Green Kebbi. Na yi primary school ɗina a Magajin Rafi Bello Primary School. Na yi secondary school a gwamnati. Yanda muka haɗu da Adamu, mijina yanzu. Na karɓi number shi ne a hannun wani. Ta wani mawaƙi wai abu kamar wasa. Safiya ta fara sona gaskiya tun tana da ƙananan shekaru, amma Allah bai taɓa haɗa mu ni da ita ba face to face. Kuma a lokacin da babu yadda zan ma iya kallanta in ce wai budurwa, saboda na yi mata girma sosai. So amma kwana a tashi shekaru suka ja sosai. Bayan ta gama makaranta, garin neman yadda za ta same ni kuma sai ta faɗa hannun wani wanda ya ba ta lambar wani a matsayin namban Adam mai Zango. Ya ba ni lambar shi na mishi magana a WhatsApp da na sai da a contact ɗina. So na yi ta mishi magana a WhatsApp ɗin mun fi 1 month kafin ya irin mai da hankalin shi wurina mu yi magana da ita fahimta. Chat suna yi min yawa a cikin WhatsApp ɗina. Na wayan gari in ga chat kusan 5,000, 3,000 da shauransu. So ban iya karantawa gaskiya duka. Wasu lokutan na shiga zan iya karantawa amma ba lallai in iya bada amsa ba. So amsoshin da na fi iya badawa shine nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kaza, irin wannan short words da zan faɗa mutum da ya ɗan ji daɗi. So ma idan na samu chat na buɗe na ga irin mutum yayi da yawa ban kula ba ta yi sai in kasa karantawa. So da ta turo chat ɗinta ta yi voice note, ta yi rubutu, ta tura pictures duka. Na shiga da zan ba da amsa ba kawai zan wuce. Har sai ta ɗauki kusan watanni ban kula ta ba, kuma ta ci gaba da haƙuri sosai. So daga baya sai ta irin rubutu, kasan irin wanda mutum yayi din nan ba kula shi ba, sai ta ɗan yi rubutu irin wanda ya ɗan yi mata ciwo irin. So da na karanta sai na fara bin chat ɗinta duka, sai na ga lallai wannan ta yi matuƙar ƙoƙari da ta yi waɗannan voice note ɗin da chat ɗin duka, kuma ba kula ta ba kuma ba ta daina ba. To sai na ga cewa ya kamata in kula ta. Amma wani lokacin ban taɓa tunanin cewa mun taɓa samun contact da ita long ago ba. Sai na amsa ta. Shikenan. Daga wannan amsan yau gobe sai relationship ɗin ya ci gaba da building har zuwa lokacin da muka fara maganar aure.